guminka da zafi-zafi, da zafi-zafi, da zafi-zafi. Waƙar uwayen gida nake baraki, sannan ki amar sukin ya dace uwar gida. Halitacce dan buta kai muna baiti, an yo mini kanwa shafa'ar babban gida. Ni ko dan bu dole na daukan gata, na yo muku waka ku yi gaba ku yi baya. Dan kin kafa tarihi madan Alhaji Usman, mun san da sani Alhaji yayo dace uwar gida. Uwar gida ce ta dau girmanta, ba ta yin raki, ba ta yin gulma, ba ta aiki da shawara 'yan zambanta. Ni ta birge ni turar da ta ce don fito wage amarya. Ta ce nawa aiki, na ce ba da jika dari muka yin aiki. Ta dau jika dari ta ban babin bashi, ta ce dan bushe ki wage min kan wata. Ta da amarya sai ka yaban ango, na tsaya na kalle ta na ce shi wani shishigi. Ga wakar ango da amarya sai aure, ango ga shawara ci guminka da zafi-zafi, da zafi-zafi, da zafi-zafi. Uwayen gida ku yo rawa, ku yo shoki domin ango da amarya, ku yo shoki domin ango da amarya, domin su yo mun ka zo da rawar gani. Rawar gani ce yaya ake rawar gani? A bankare, a daga hannuwa sama, a tankada, a tantankada, a dinga yi ana yi gaba har da baya. Shinkin iya gurgura, shinkin iya gurgura, shinkin iya gurgura. Ina iya gurgura amma irin na bori ba. Aikin banza rawa ta gurgura na tambaya. Oho, koya mu. Maryama Ibrahim sokiyo rawar gurgura. Sama, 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 sama. Ga ango ga uwar gida sun yi gwani ado, suna ta jiran shafa amaryar babban gida. Abokanan uwar gida ta sanyo ku da gaskiya, to ku raba ku rausaya abokan uwar gida. A gaishe da ke Hadiza Alhaji Bubakar, sannu fa sannun ki Hadiza na gaishe ki. Sannun ki Husaina ta Alhaji Bubakar, Mary ta Musa Tela ke ma gaishe ki. Abokan uwar gida Allah ta da kwanan ku, Saratu Ibrahim Tela ke ma gaishe ki. In sa da Aisha dukan ku a gaishe ku. Abokan uwar gida Allah ta da kwanan ku, ina Maryama yar amanar uwar gida, a gaishe da ke Maryama ta Ibrahim. Abokan uwar gida Allah ta da kwanan ku, za sanyo Zaliniya me ta zo murna, in sanyo Fati Ibrahim ta zo murna. Abokan uwar gida Allah ta da kwanan ku, babbar ya ango ke suna zo gaishe ki. Ku ta kafa da sannu yayin ango. Kai san sanyo riba abokiyar uwar gida, sannan da Rabi Basiru a gaishe ki. Halira Nasiru yaro Allah ya sha da kwanan ku. Abokan uwar gida Allah ya sha da kwanan ku. Tije ba ni kiɗa in sanyo iyayen uwar gida. A gaishe da ke Abu Inar Bello, a gaishe da ke Umma Aminu Sannu, a gaishe da ke Basa Mamar Aisha. Allah ya ja da kwanan kusa antin uwar gida. Sassa manyan abokan ango, kai a gaishe da kai Adon dan yaya Sannu, baban Aminu gun Alhaji Usman Sannu, a gaishe da kai Alhaji Isu Sannu, a gaishe da kai Musa Tiyaman a gaishe ka. Dogo Tolo Sannu kai ma a gaishe ka. A gaishe da ku abokan ango Sannu. To a rawa yau ga ango ga uwar gida, to a rawa yau ga ango ga amarya. Ga ango ga uwar gida yau murna suke, ga ango ga amarya yau sai murna suke. Ga wakar ango da amarya sai aure, ango ga shawara ce guminka da zafi-zafi, da zafi-zafi, sama, da zafi-zafi.